mafarki, a mafarki, a mafarki. Jama'a, lalle muna sanar da ku cewa akwai wani kayataccen shirinmu da muke haskawa a YouTube channel namu, amma mai gida menene sunansa? Wannan su YouTube channel ya kasance Jewel Hausa TV. Sannan fim din kuma ya kasance sunansa a mafarki. Akwai kayatattun abubuwa na more rayuwa na soyayya da ban al'ajabi da abubuwa da ake a cikin fim din nan. Tamkara mafarki mai gida. To amma duk da mu kasance tsofaffi, za mu iya downloading kenan ko mu kalla. Lalle ina sanar da ku cewa wannan ko da a Saudi Arabia kake za ka iya sacin ɗinsa a YouTube channel ɗin shine Jewel Hausa TV, sannan fim ɗin kuma ya kasance a mafarki. To amma mai gida, duk da ma mu kasance iyayen daba, idan muka kalli abin zai kayatar da mu kenan. Lalle iyayen daba ma akwai salonsu a cikin wannan abun, akwai abubuwa da ake nuna na ban al'ajabi da mamaki. To shi yasa muke sanar da ku cewa al'umma gaba ɗaya Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya wannan fim a mafarki kada ya bar mu a baya. Amma duk mai ƙarin bayani kuma ya binciki YouTube channel din zai samu duk abin da yake nema. Idan yayi comment ma yayi subscribing, daga nan ma zai fahimci cewa lalle ga inda fim din ya dosa. To amma mai gida, idan muka kasance muka samu sabanin haka fa, na dafa kafa mai gida siyu, wannan fim din zai wadatar da kai duk abin da kake bukata dan uwa. Maza ka hanzarta ka je ka Jewel Hausa TV channel kai sacin a mafarki. Kuma wannan shirin zai rinka zuwa muku da duk karfe 8 ranar Asabar, karfe 8 na dare. Za a rinka watsa shi kenan, za a rinka sake shi. Yan uwa da abokan arziki sai a yi kokari a bibi YouTube din nan. A mafarki kamar a zahiri, abin da bai da tabbas ya sanya damuwa. Haba baiwar Allah, ina ce miki magana kin yi saurare ni, kin san da me nazo? Haba malam, sai ka ce ma ya kawo magana na kin kula ka kuma ka biyo ni har kofar gidanmu. Me kake so ne ni ga? To amma hakan ba laifi bane, tunda kika ga na biyo ki a kofar gidanku. Hakika akwai wani muhimmin al'amari da ya sa ni biyo ki. Ko ina jin ka. Ba dai nan da gidanku ba? Nan da gidanmu sai mu. In Allah da zan bi duk wata hanya da ya kamata in bi dan ganin cewar na samu lokaci da ke mun tattauna, dan ku bai kamata in sai da ke akan hanya haka ba. Dan ina ki amince min tun a cikin bani nan baki, da ba sai na biyo ki ba. Saboda haka dan Allah ki samu lambar wayarki. Idan na tashi zuwa sai in zo ni in samu gabatan ki sai mu magana. Ka sa 080 080 30 kamar a zahiri, abin da bai da tabbas ya sanya damuwa. La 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 la. Abinda ba shi da tabbas ya sanya zaune. Zuwa kuma kai shi karfe 6. Misalin sanar A mafarki, za ka ganta koyaushe tana sanye da niqab. a mafarki, Allah ya daura na kanta. a mafarki kamar a zahiri, abinda bai da tabbas ya sanya damuwa.
Baby sai na dawo ko? A dawo lafiya a sai mun ta. Insha Allah na gode. Hanya za mu samu biyan bukata kuwa? Me kika gani? No, na ga zuciyata ta kasa samun nutsuwa ne. Na ce miki babu wata matsala. Ni na san waye Tarko. Shi da ya buga da manyan arnama, ballanta na wata mace. To shikenan. Kin san ke na sa a gaba. Ba komai. Allah zai taimake ni. Mu shiga ciki ba? Ke ce Islam? Ba ni kace wannan. Na Islam din take? Ba san ta ba. Ke dawo. Dawo da ce. Ki wannan kyallen da ke. Oh shit! Jackie, para! Abokina, lamarin Oga Ismail din nan fa. Laruri sannan ya fara shafan lamurorinmu ba. Ai ni tuntuni na jima da kwarewa da gaskiya. Ka duba jefa kusan ginin ban zama da yi? Barka ne. Yawa barka. Ismail ba. Lawo ga Ismail nan baya nan. Yaran tashi. To da man dan gyara ne na kawo amma tun da baya nan an dan koma. A dan ba komai ya je ina ne. Ya yi tafiya ne ma. To ya dan yi tafiya a zan bari to sai ya dan dawo sai mu ci gaba da dan duba mun dama wannan gyara ne. Ka gani ko? Wannan yanzu ina gaya ma wajen mutum na biyar kai kana gani. Ka ga maganar da nake gaya ma ko? Gaskiya wato ka san yanzu dai mu je gidan ma mu duba shi. Ya kamata mu je.
wannan kamar jaka yin samai. To ya haka? Me ke faruwa mu je ciki? Hili ne. Me ke faruwa ne? Gari muka yi wai ya tattara kayansa wai zai bai gari. Abokina, ka yi haƙuri, ka ɗan jinkirta tafiyankan nan, don Allah, mu nan za mu raka ka har zuwa gare ta. Ba gaya mata. Bara ka gane ba ne, yanzu haka Islam ni kaɗai take jira. Islam ni kaɗai take jira. Ka yi haƙuri, ka ba ta haƙuri, tun da na san tana son ka. Don Allah ka yi haƙuri. Haji, ka yi haƙuri. Zan yi ƙoƙari akan haka, amma Islam ni kaɗai take jira. Ka ba ta haƙuri. Sadiq, na'am, ɗauko mai jakan shi a wajen. Okay. Kai jama'a, Allah karka jarrabe mu da abun da ba za mu iya ba. Canci yau canan cini cawa jiya cu me kake cewa ne aboki ka bar mu duhu cana ce ka yi arziki ka kyala su ma a tsaye kaga yaran nan har kuɗi ake sa a tsaye yanzu wannan yaran na ce na shi ne a gaba za ka ji shi yanayi ma kama da kukan kanari. Yana da mota wata mai zulun fari babu baka. Hajiya Amina. Na'am. Gaskiya ba ƙaramin sa'a ne ba. Na jima ina jiran wannan mafarki na wata tabbata sai ga shi Allah ya cika min gobe da har kika fito kika saurare ni. Gaskiya kana da sa'a. Da har da na sauke kaina na fito na saurare ka. Ai ba ni yasa ni hakika ne. Don kada ita nake tafiya da inda zan ci. Lalle haka ne, dan ni bana saurin sakewa da mutane. Akwai wani saurayi na, sanda muka yi shekara ɗaya da shi amma ban taɓa sai banan ban shi ba. Shekara guda? Eh. Kin san ko yadda na iya tarerayen ya mace, tare da ba ta kulawa na musamman. Ina da yakinin a iya layi na ɗaya da zan baki a yanzu. Har sai kin buƙaci sakan lafiya saboda sun su mutu kulawa da dan ba dan ba. Ban ne ban kai. To ai ban kai sunna ce. In kai ka yaba. In ba kai ba kar ka yaba. Tunda ba dai Hausawa sun ce yaban kai gare ce. Haka ne. So yanzu sai wani sai ya shi kuma. Ba damuwa kai ka. Gaskiya ina ji ko bacci ba zan yi ba ina kwanta. Na ga gare ma gaba ɗaya wani hadari wani ya za a yi. Wallahi. Gaskiya ne, na san cewa sa'ad da ne na samun ki. Yanzu ko ba ciki ina kallon ki saboda kar ki tuntuɓe zuciyata ta dace ko. To shikenan ba damuwa na gode. Sai an jima. A mafarki, a mafarki, a mafarki. A mafarki. Abin ya ban tsoro sosai tunda na zo duniya ban taɓa tsorata irin na wannan ba. So, amma kin gane shi ne? Zai yi wuya. Sai dai zan gane suturan da ke jikin shi, jallabiya ne da ikirani, sai dai mutumin baki ne. Ba na zaton ni yake nema, saboda ni mai ma haɗa da namiji da har zai neme ni. Allah ya sa. Amin. Shawaran da zan baki kula sosai, domin yanzu rayuwa ta ɓaci. Baka damu da mutum ba ya damu da rayuwanka. Haka ne, insha Allah. Na gode sosai. A mafarki, a mafarki, a mafarki, a mafarki.
kamar a zahiri, abinda bai da tabbas ya sanya damuwa. La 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 la. Abinda ba shi da tabbas ya sanya zautuwa, a mafarki ko zahiri na shiga damuwa. A mafarki, a mafarki, a mafarki.